Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan ɗan takaitaccen bidiyo ne akan yadda ake wato ainihin siyan AFN a cikin Trust Wallet. To daga farko dai abin da ya kamata mutum ya fara mallaka shine BNB Smart Chain, wanda da shi ne ake iya siyan wannan token ɗin a cikin Trust Wallet. To daga farko akwai link da za ku yi copy, wanda a ƙasa za a je muku shi, wanda da nan ne za a yi amfani. Amma wannan token yana Bounce Finance ne, Bounce.finance, ba wai yana kan Ethereum ba wai yana kan PancakeSwap ba ne kamar yadda wasu ke magana. Wani yana kan Bounce Finance ne. To daga farko yanzu akwai link din, wanda ni ma je nemo link din nawa ben yawa nan na shigo cikin notes dina, zan yi copy link. Wannan shi ne link din da za ka iya siya da shi ba cika da BNB ɗinka a cikin account ɗinka. To ga shi nan in kun shigo cikin wannan ɗin sai ga DApp browser ɗin nan, DApp kenan na browser ɗin na cikin Trust Wallet, sai kuma kan shi, sai ku zo nan da ka search ko enter website URL, sai kuma saka, sai ku copy, sai kuma matse shi haka da hannu zai zama ku paste. Ga shi nan kun ga link ne ya fito, sai ma zo kun ga ya zo a matsayin ga tambarin Ethereum, sai ma sa kan shi saboda ba wanda Ethereum ba, Ethereum yana da